duk wani abin da ya tabbata tauƙifi ne kar mu canja shi. In Allah ya faɗa ko annabi mu tsaya yadda yake. Yau sai ka ga mutum sai ya ɗauki sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sai ya canja assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sai ya canja, sai ka tambaye shi a antum a'lamu amillah. Annabi ya ce jazakumullahu khairan a hadisin Abu Dawud, man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Yau ɗabi'a sai mutum ya ce jazakumur rahman. Menene laifin ka faɗi lafazin da annabi ya faɗa jazakumullahu khairan? Waye ce ka ce jazakumur rahmanu khairan? Ai Allah shine ar-rahman, amma me yasa ka canja sunan? Ba za ka kira lafazin da annabi ya kira ba, sai mu ce ar-rasulu a'lamu aw anta a'lam, ko kuma a antum a'lamu amin rasul. Sai mu tambaye ka duk abin da ya shafi irin jazakumullahu khairan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ba a zo ka ƙara wani abu ko ka rage. Haka annabi ya faɗe su ko Qur'ani ya faɗa, imani sai ka tsaya daidai wa daida. Mu duba addu'ar da ake ta ƙarshe a bacci wanda annabi ya koya Abu Zarri, da ya zo yin ta a ƙarshe Abu Zarri al-Ghifari ko hadisin Bara ibn Azib, hadisin Muslim, ƙarshen addu'an yace wa bi nabiyyika allazi arsalta, da annabin da ka aiko, da albara ibn Azib ya zo fada sai yace wa bi rasulika allazi arsalta, saboda ai arsalta ya fi dacewa da rasul, sai annabi yace a'a, ce maka nabi wa bi nabiyyika allazi arsalta, ni annabi na sa gun ba ar-rasul ba. Duk da annabin shine rasul sai ce karka canja, yadda na baka haka zaka fada. Haka yawan gyara komai sai mun yi na zamani ba daidai bane. Yadda musulunci ya ce assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, fa dai shi haka, ba wani salamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, duka ana karawa, ko jazakumur rahmanu khairan, irin kwakwalen ɗaliban ilimi, wallahi ba daidai ba ne. Duk abin da ya zo a ƙur'ani ko hadisi ka bi shi sau da kafa shine ka kubuta, amma ka je kana kwaskwari ma sai mu ce kai ka sani ko Allah ne ya sani. In kai ka sani ko annabi ne ya sani, annabi ya faɗa kai ka canja abin da ya faɗa, ka sa wata kalma ka cire wata, gyara kake masa ko menene. Addini ba a yin sa da kirkire-kirkire. Musulunci is all about ka bi shi yadda aka saukar da shi, shine addini. Allah ya ba mu ikon bi sau da kafa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.